Good afternoon all. My name is Abubakar Sadiq Adwa, field agronomist for Indorama LMA Fertilizer and Chemicals Limited, stationed at Kebbi State, Arugungu to be precise. I am here in the field of one of our volunteer farmers, Malam Labaran Haruna, to discuss what he has benefited or achieved from the trainings he has gotten from Indorama Urea Fertilizer. This is Malam Labaran Haruna's onion field. So we are here to talk with Malam Labaran. To Malam Labaran, kana dai daga cikin manoman da muka fadakar da su lokacin da muka zo muka yi taro na manoma, kuma wanda muka shigo cikin dadazzuka muka duba gonakinsu. To yanzu ina son ka dan yi mana bayanin amfanin da ka samu lokacin da muka shigo yin wa'annan fadakarwa a jihar Jega, a karamin jihar Jega. To yanzu za ka fara da sunanka da ƙauyen da ka fito da local government naka. Haka sunana Labaran Haruna Jega, ina mazaunin anguwar Kiyar Ginga, Jega local government. Ni ina ɗaya daga cikin mambobin da suka yi training wajen kamfanin Indorama. Shekarar biyu sun gauce kafin ya zancewa da in shiga cikin gangan na masana'anta Indorama. To gaskiya ana noma, to kuma gaskiya ana noma cikin kamar rashin fahimta da rashin ganewa. Amma ba lokacin haɗa Indorama to gaskiya na samu ƙaruwa yadda yake tsammani, saboda baro can in ka cire baro kenan gonan gaba shi ne aiki. Amma haɗuwar baro zuwa bana, in ka kalla gonan gaba da shi ne aiki shi tun farko har ƙarshe. Gaskiya duniya ce gwani samun yaɗe tarewa. Wannan bayan wannan kuma bayan da na samu wannan ilmantarwa, sannan kuma sai na zan cewa na samu amfani da takin zamani na Indorama, wanda nikan sa gona can farko gaskiya ana wani dama da notori da kuma takin aka ana ce olam duk na wani da suwa. Amma gaskiya da bakin na fara amfani da takin Indorama har zuwa ga yau, gaskiya bambanci nake gani mai yawa ne fiye da farko da nake yi. Sannan kuma makwatan da ke na ba su shawara cewa tun da dai ga abin da ka faruwa takin Indorama yana da ci gaba fiye da yanda muka fara nufiya. Mutum ya dan raba gonar shi ka sa wanda ka sa ba, sannan ka sa Indorama don haka ce wani na shi baka cewa da bata tsakanin su. Kun ga sanin cewa gaskiya akwai bambanci kwarai da gaske. Gaskiya mun gode kwarai, muna godiya, Allah ya kyauta. We've heard about Malam Labaran Haruna. What he said in summary is he was part of those that we trained some years back on how to improve his agriculture. And since then, he has extended the size of his farm because he benefited from the knowledge transfer from Indorama Urea Fertilizer. And he has already told farmers that are his neighbors that they should even try the agronomic practices we taught him, and to use our fertilizer, that's the Indorama Urea Fertilizer, to compare with the other fertilizers, urea sources they've been using, to see the difference. And with that, they've already started adopting some of those agronomic practices with which we taught the farmers. So with Indorama, life improves better and farmers go home happy. Thank you.